wannan na sa miki tumatir ɗin nan guda 3, an sa miki tattasai 2, an zo an sa miki dankali 1 shi ma. Sai wanne kuma za a sa albasa? Ba mu da wani tashin hankali da ya wuce yanda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari idan ya gama mulkin nan wanda zai gaje shi. Yau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah bawan Allah tambaya nake. To wannan tambayar taka da za ka yi min kafin na baka ansa bari in baka ansar maganar da na ji kana yi a waya. Idan har Allah ya sa ya gama magana ce ta 2023 shi wanda zai gaje shi shine mutumin da ya kirkiri tsarin trader money domin tallafawa 'yan kasuwa irina. Da izinin shugaban kasa shine mutumin da ya samar da 'yan fawa, shine mutumin da ya samar da conditional cash transfer ga kuma ciyar da ɗaliban makaranta. Ya kawo MSM clinic don tallafawa ƙananan masana'o'i irina. Don haka idan magana ake ta wanda zai gaji shugaba Muhammadu Buhari babu wanda ya dace sai wannan mutumin. Ina da dalilai sun fi 1000. Gaga bawan Allah wane ne wanda ya san darajar al'umma ya kuma yi siffa da mutanen kirki mutanen arziki? Mu koma gefe in sanar da kai ko shi wane ne. Ka sanar da ni wane ne wannan? Me kake ci na baka na zuba yanzu kuwa? Gaskiya ne Profesa Yemi Osibanjo shine amsa. Professor Yemi Osibanjo gaskiya ne ya cancanta. Tabbas Profesa Yemi Osibanjo sami ina wa ɗana.